da ke ba, cikin rayuwata ban ga kamar yake ba. Idan ga ki gani ina manta kaina, ke ce social media ne ya da ƙauna, rabe rayuwa na gida dai mu zauna, idan ke ka bar ni to na zamo maraya. So sinadari ne ko kabari ne, ban gano shigarsa ba amma zuciya ya danne, ni fa na shigo so sanadinki ne, alkawari na yi miki babu wadda suke. Me kyau da tsari ke ce ta fari, ni talaka ne amma dai ba ginin ni gori, duniyar nishadi so sinadari, tunda ya shige ni babu nazari. Ko haɗe da kanmu tamkar wuka da nama, albashirinki yau zan kai sadaka.